Allah saka gwamnan Maiduguri da alkhairi. Wannan bawan Allah a cikin gwamnonin arewa gaba ɗaya ko na Najeriya da muka sani, Allah bai taɓa yin wani gwamna irinsa ba dai a wannan lokacin. Alkhairansa sun bayyana, mutuncinsa ya bayyana, tsoron Allahnsa ya bayyana. Wani na kusa da shi yake gaya mu, yace wallahi malam mutumin nan duk litinin da alhamis yana azumi, kuma duk ranar litinin a gaban mahaifiyarsa yake buɗe baki, yana gwamna. Alkawari ne sai ya azumin litinin alhamis, kuma aiki kam daman ka saurare shi karfe 7 za a gan shi a ofis ya zo yana bibiyar ku an fito ko ba a fito. Shi yasa yanzu mutanen Maiduguri sun samu seti, fita aiki akan kari, bibiya, baya zama. Cikin wato guraren da ake rikici din nan, kokari yake yana ta gina musu gida talakawa, yana cewa koma da ku duk sun cika gari suna ta bara. Ya ce ƙasar ku ne, dukiyar ku ce, dole mu muku aiki. Ya gina musu, ya ce su koma, kuma ya raka su, kuma ya kai musu tsaro. A hanyarsa ta tafiya a tsare shi, a kai mai farmaki. Aka ce farmakin da aka kai masa na kusa da shi suke bada, suka ce wallahi ana harbi malam tafiya wurin yake, sai manyan jami'an tsaronsa ne suka danna shi a dole a ƙasa, suka sun koyar da shi haka har tashi yana wucewa ta samansa, yana kuka. Aka sa shi a mota bulletproof, yana kuka, yana zubar da hawaye. Ya ce wallahi shahada ya in ya mutu. Gwamna ba, to kaga wannan shi ya kamata a zo a zaɓa shugaban ƙasa yi, ko ma ka ba warai da gaske. Ya fito kawai mu jefa masa ƙuri'a. Irin waɗannan da suke aiki don Allah ba ƙarya ba, waɗannan su ne mutane. To kwanan nan an kashe wani babban soja, za ku ji labari. Wani babban soja, shi ma wannan babban sojan fita ya yi aiki irin na gwamnan, ya je ya yi operation, ya yi aiki, ya dawo zai daɗa komawa, aka shirya masa, suka harbe shi, suka kashe shi. Babba ne, da kuka aka binne gawansa. Amma alhamdulillah a ranar da aka kashe shi ya sai wa iyalinsa tafkeken gida a Maiduguri. Ya ce ga gida ya ba su kyauta a rubuta, sannan ya ɗauki naira miliyan 20, ya ce gashi nan a kula da 'ya'yansa, a taimaka musu. Kaga wannan